Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Kai yesi wa kai yesi yesa man sankina yesi bo man sankina ko kan nirke bahana wono am siyesi ndi yesi parkatai wanda ya sai gabaira ilbore kan sandan amir ya fami suji ba tikari mu ka iliman di yesi fo ilko amir ya fami suji wane banda al'umma kulwai ne ha wana cigabiro jama'a irga haranga ya fa bure kan yang risanne ga dorandi da bure kan risanne ga tinise da bure kan yang di kan irsanne ga bonni go gidara bure kulu irgini ha yafa iri na takaki al'umma kulu mamargu kate mefo al'umma kulu mutenwa fo hanfo zama al'umma kul kan keddi matakan dai ha biliji zayan keddi kate gabi fo to al'umma din hay kusin kani taru wani adur kuturano rigo wadin sai iri al'umma borkul kan gamila ngan talterse kulu irwodo mankital no kanto ya fa zamir ga sambure no kan durkutura de no bora an hattenti wodin mu isina sai tali isina sai kal hatten to hatta koi da talti koi ikudde irwo ya fi sai irga ha bora kulmu yimi ya fi kerse di ya fi mu yimi dinya zama aine ha ya fi si kalmaira amma binaira kadde bur follon zama ya fo matakan da irko ya firse a bisa a ga asiye ka ga koyin kadde da bur kadde talifo to ya no irga ba ne hamo kulu buredi ya fake sim dinya mantini ya fa goni mayora amma goni binara wata kulu ga tenise gude wani al'umma kul kan gati isdugin koyan zama isiyar da kyarga zama isnane kyare amma har dai buregi ya fi gidinya to kularan gidi kan wati kulu dumtara kyottara nyeztara a gude gidabu usina da mu karan kulga bai da lagi pasto aina ran nan bani